za na bayyana shi ne ga kowa ba za su gane na fito za na mika sako na zuciyata da niyyar za na bayyana shi ne ga kowa ba za su gane ba. Ku tsalle ku gane shi ne gudun barewa, yanzu zan warware zare na bar abawa, wanda ke kin ganin muni na kira sawawa, dan akwai lokacin da mu ne muke kushewa, ya rabo na ina anan zaune zai isowa, dan kwa kairi shi ne a rai na babu komai ba za su gane ba. Masu cece kuce ga mu yaushe za ku daina, mu da kowa shi tsakanin mu sai amana, mu da kowa aradi sai dai zaman lumana, kaga taura kamar guda biyu ya zaga tauna, manufar zuciyar mu ce fa za mu nuna ba za ku gane ba. Shigo min ba za su gane ba, zuciya sai ta dinga sarki tana faɗa min ba za su gane ba, in biye mata ko in kyale ta ku faɗa min ba za su gane ba, dan kwa girman shirinta ya zarta duk tunanin ba za su gane ba, dan kwa yan bini a rai na babu komai ba za su gane ba. Kafin na tankaɗe ne ba za su gane ba, don ku ƴan wasu tsararrakin ciki ni zana ware ba za su gane ba, duk bayanin da zana yau kansu sai ku gane ba za su gane ba, ba mu tsoron su ko kaɗan tabbacin su gane ba za su gane ba, don ku sunan waƙar mu tilasta kenta lallai ba za su gane ba.